Assalamu alaikum. A wannan bidiyo za mu nuna muku yadda ake hiding ɗin files ko folder a cikin Termux. Okay, so for example yanzu kana da wata folder wacce ka ajiye kayan sirrinka a ciki, kuma mutane suna ɗan karɓar wayar ka suna ɗan shiga Termux ɗinka ko wani abu haka. So kana so ka yi hiding ɗin wani folder da ka yi ko kuma wani file da ka ƙirƙira ka sa abubuwanka a ciki. So abin da za ka yi kawai shine nan yanzu da za ka zo kan Termux ɗinka sai ka yi ls. Idan ka yi ls za ka ga files ɗin da suke kan Termux ɗinka gabaki ɗaya. So a domin ɓoye abu za ka zo misali ina so na ɓoye wannan a piglet ɗin nan gashi nan piglet.tar ɗin nan file ɗin nan. So abin da zan yi kawai zan zo in ce mb sai in paste ɗin shi. Bayan na paste ɗin shi sai in ba da space sai in sa dot. Ina saka dot ɗin nan sai in ƙara paste ɗin shi. So ina saka haka kawai sai in danna enter. Ina danna enter ne ls za ku ga babu shi. Kun ga ya ɓace. So for example ma again ina so in ƙara ɓoye wannan script ɗin. So kawai zan zo in ce okay sorry. Bayan na yi clear sai in zo in ce ls. So abin da zan yi kawai shine zan zo shi ma kamar yadda na yi wancan zan ce mb sai na yi sa script ɗin sai na saka dot. Okay sai na sa dot sai na ƙara paste ɗin shi. So ina danna enter shi ma za ku neme shi za ku rasa. Za ku neme shi ku rasa, sorry ya nake ba da error ne. So ina ls za ku gaba ɗaya wannan files ɗin babu. So idan ina son dawo da su fa ya zan yi simple abinda za ka kawai za ka ce mb sai ka faɗi sunan wannan file ɗin naka. Okay so sai ka ba da space. Okay so sai ka ƙara ba da wannan sai ka ƙara sa dot ɗin nan haka sai ka paste ɗin shi. Kana ƙara paste ɗin shi sai ka danna enter. Okay cannot start directory. Okay I'm sorry kun abinda za ku yi shine kawai za ka zo kai misali za ka ce mb sai ka paste ɗin shi. So idan ka paste ɗin shi anan za ka dawo sai ka sa wannan dot ɗin da ka saka ɗazu. Kana sa dot ɗin nan sai ƙara zuwa sai ƙara bada space sai ƙara paste ɗin shi. So kana paste ɗin shi ka danna enter direct zai dawo. Idan ls da gashi nan za ku ga my escape.asset. So for example yanzu kun ga na ɓoye wani file ɗazu me ma sunan file ɗin sunan file ɗin piglet.asset. So idan na tashi kawai abin da zan yi sai in ce move sai in ce piglet.tar. Okay so kawai sorry bari ɗan wannan piglet. So okay so ina sa piglet.tar sai kuma zo ƙara sa sai in copy ɗin shi. Okay ina copy ɗin shi sai ƙara paste ɗin shi anan. So anan farko zan dawo nan sai in saka dot anan gurin. Sai sa dot ina sa dot sai in danna enter. Idan na ls yanzu za ku gan shi. Kun gan shi yanzu gashi ya fito. So for example yanzu ina so by default kawai in ɓoye shi ko shiga na zo yi kawai directly yana ɓoye bana so gaba ɗaya ma ya fito gaba ɗaya a gan shi. So kawai abin da za ka zo nan za ka ƙara kwafo shi sai ka ce move sai ka paste ɗin shi sai ka ƙara sa dot ɗin nan. Kana sa dot sai ka ƙara saka script ɗin naka. Kana ƙara saka sai ka danna enter. So idan ka ls yanzu za ka ga my script ɗin nan baya nan. So yanzu for example kana so ka shiga cikinsa to ya za ka yi simple abin da za ka yi kawai za ka zo ka ce dot slash. Okay za ka sa dot slash sai ka sa dot again wannan dot ɗin ko kuma ka sa dot slash dot sai ka kwafo shi sunan file ɗin sai ka saka sunan file ɗin anan. Kana saka sunan file ɗin sai ka danna enter. Okay so gashi na ce min permission ban da permission. So abin da za ka yi kawai za ka zo ka ce bash sai ka sa dot sai ka sa dot sai ka paste ɗin shi. So kana paste ɗin shi ka danna enter gashi nan directly ya mun running. Kun gani ya mun running directly. So yanzu idan na yi ls misali yanzu okay so bari in gwada muku da folder. Okay bari in gwada muku da folder yadda za ku fi ganewa sosai. So for example yanzu bari in dawo da shi tukunna. Sai ce move sai in paste ɗin shi anan. Okay so sai bari in dawo da shi. I'm sorry. So yanzu na dawo da shi na dawo da file ɗin. So yanzu wannan folder za mu ɓoye wannan folder ta storage ɗin nan ita za mu ɓoye yanzu. So za mu zo mu ce ita ma move sai mu sa dot sai mu paste ɗin shi anan sai mu ƙara saka sunan folder. Okay okay so nan za mu zo mu cire shi sai mu saka shi anan. Okay so muna saka shi anan muna danna enter za ku shi ma ya ɓace. So for example yanzu ba ma so mu fito da shi ba ma so mu yi on hiding ɗin shi so muke directly kawai mu shiga cikinsa. Ya za mu yi so kawai abin da za ka yi shine nan za ka zo misali bari clear. So idan na yi ls yanzu za ku dai gashi nan wannan storage ɗin babu ita ta ɓace. So for example yanzu ina so in shiga kawai zan ce cd sai in ce dot sai in ce storage.
ina danna storage ina danna enter zaku directly kawai na shiga cikin ta, idan na ls zaku gashi na abubuwan da yake ciki kun gani. So wannan shine yanda ake boye folder a cikin Termux. Idan kana so misali akwai wata folder da kai ta sirri baka so kowa ya gani, so wannan process din zaka bi ka boye folder. So duka wannan zamu kawo ƙarshen bidiyo, sai mu sake haɗuwa da ku a next video.